shawarwarin da zai taimaka ma maza da mata wurin zamantakewa. Jama'a assalamu alaikum, sunana Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan kallonka na farko kenan ko kallonki na farko kenan, ki danna mana subscribe sannan ki danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafan muku da wani shawarwari ne da zai taimaka mana wurin zamantakewa, duba da yanda ake samun yawan mace-macen aure da sauransu. Hakan yasa na yi tunanin zama in ƙwaƙulo wasu shawarwari da ya kamata mu sharing a tsakaninmu mu mata domin a samu kyautatuwan zamantakewa na aure. 'Yan mata da zawarawa a zamanin nan na yanzu kowa yana cike da tsoro, duba da yanda yanayin zamantakewan zaka ga an ɗauki tsawon shekaru ana soyayya ko tsawon lokaci ana soyayya, kuma da an yi aure ɗaya biyu, wata ɗaya biyu, shekara ɗaya biyu kaji aure ya mutu. Wata ma abin takaici a ranar da ta je gidan mijin a ranar ya sake ta. To, abubuwan da yake yawan kawo irin waɗannan mace-macen auren shine nake so in bamu shawara a kai. Idan mu mata mun gyara, su ma mazan ina nan zuwa kansu insha Allah. Na farko shine mace ta tsarkake niyyanta wurin auren. Mace ta tsarkake niyyanta. Nakan ba 'yan uwa da abokanai na shawara, idan mace ta tashi yin aure ta tsarkake niyyanta. Idan ta tsarkake niyyanta, ba wai tsarkin niyyan kawai ba, abubuwa da yawa ne yake ƙarƙashin tsarkake niyyan nan. Ta aure shi domin Allah. Tsarkake niyyan nan yana nufin ta aure shi domin Allah, ta yi auren domin Allah, kar ta zama mai kwaɗayi. Domin san abin duniya yakan kawo mutuwan aure. To yana ƙarƙashin tsarkake niyya, mace ta auri mutum domin Allah, sannan ta sa a ranta ba wai don abin da take da shi yake da shi, ba wai don abin da yake da shi za ta aure shi ba. Sannan ta aure shi domin samun ladan auren. Ta san cewa zaman ibada ne za ta je ta yi, ba zaman sharholiya ba. Zaman ibada. Sannan ta sa a ranta auren nan fa za ta yi shi ne domin sama wa 'ya'yanta uba na gari ta hanyar aure. Sannan ta zama mai addini. Duk wannan yana ƙarƙashin tsarkake niyya. Abu na biyu shine tsaftan jiki bayan an yi aure kenan. Tsaftan jiki da ladabin jiki yana taimakawa ƙwarai wurin gyara zamantakewa da kaucewa mace-macen aure. Wanka. In an ce wanka, ba wai ana nufin a yi wanka kawai a gugguga sabulu a watsa ruwa shine wanka ba. Akwai wurare da dama da suke riƙe datti a jikin mutum, kuma suke riƙe wari. Hammata in yayi datti zai yi wari. Matsi na cinya da matsin baya yana riƙe datti, kuma in ya riƙe dattin nan zai yi wari. Idan ba a wanke shi da kyau ba za a samu matsala. Wallahi idan ba a wanke shi da kyau ba zai zama an jiƙa ne kawai an tada dattin. Wata macen zaka ga ta yi wanka amma wallahi in ta matso kusa da kai zaka ji wari take yi. Hammata a wanke shi da kyau, a brush ko asuwaki ya zama da safe da yamma aƙalla sau 2 a rana. Mace ta yi brush da safe, da yamma in za ta kwanta ta yi brush ko asuwaki aƙalla kenan. Saboda
kula da baki baya yawa, wuri ne da koyaya ka kiyaye cin abin da zai sa maka warin baki har mijinka ya zo ya ji wannan warin, kamar su albasa, tafarnuwa. Shi ne ake nufi da wanka. Kwalliya yana daga cikin tsaftan jiki, ba wai kwalliya irin ki yi shafe-shafe shine kwalliya ba, a'a, ki dinga yawan sa kayanki complete, ki yi kwalliyanki, ki shafa faudanki, ki dan sa mai a bakinki normal, ki sa kayanki complete, ba wai riga daban zani daban ba. Shi ake kira da kwalliya. Ki san kalan kayan da in kika sa zai karbi jikinki. Ba kowane kaya ne idan kin sa in kin gani a kasuwa kawai zaki siya ba, ai ki tunanin kalan da zai karbe ki, wanda in kika sa duk macen da ta iya kwalliya ko me ta sa zaka ga ba wai sai abu mai tsada ba zai mata kyau. Sannan kitso, gyaran kai ko kitso ya zama ana yin shi a kan lokaci, duk yana daga cikin tsaftan jiki. Ki dinga canza zanen kitsanki lokaci-lokaci. Sannan lalli shi ma ki dinga zanen lallinki kina canza shi lokaci-lokaci. In wannan ya fita ki yi tunanin na gaba wanne zaki. Haka kitso duk yana daga cikin tsaftan jiki. Abu na uku shine tsaftan muhalli. Tsaftan muhalli yana da matuƙar muhimmanci, saboda menene? Duk inda mutum yake, gidan shi shine muhallin shi, kuma duk inda yake gidan shi shine inda yafi ko ina samun natsuwa. Idan kika zama baki da tsaftan muhalli, miji yayi sallama, salamu alaikum, kayan wanki can, wannan kayan wanki nan wari nan kaza. Haba jama'a mata. Yana salamu alaikum, zarnin fitsarin yara yana dukan hancin shi. Ya zama kin gyara ko ina. Tsaftan banɗaki abu na farko da ya kamata ki fara yi kafin in kika tashi shine gyaran gado. Ya zama ko da yaushe gadonki a gyare yake. Dan maza mafiya yawanci sun fi son in sun dawo din nan su dan miƙe a gado, kafin wani ma sai yayi wannan miƙan a gado sannan zai tashi ya cire kayan jikin shi. To in gadon nan ba shi da tsafta, yana kallon gadon nan ran shi zai ɓaci. Ya zo falo zarnin fitsari, shi kanshi uwarɗakan kaya nan kaya can. Haba dan Allah, ya shiga bayan ɗaki yana so ya biya bukata, zarni wari ba a wankewa. Wata tawul sai ta yi wata nawa ba a wanke tawul ba. Wani irin abu ne ka ɗauki tawul ka ji yana wari? Ya za a yi miji hankalin shi ya kwanta? Sannan bayan wankin bayan gida,